Alo? Me yasa ba kiran tun azuba? Kin makara ne wajen tashi? Ba sai na samu baccin ba zan makara. Gaskiya ne. Da asubar yau na yi mafarki a kanki. Ya ka ganni a mafarkin? Wa ya sani? Ba na ce ba. Ba ka bukatar sai ka ganni a mafarki. Zan haɗu da kai fuska da fuska. Ba wani. Ƙarya ne. Da gaske za mu haɗu. Da gaske? Me yasa kake tantama? Zan haɗu da kai mana. A naki yanzu zan zo in same ki. Ba yanzu ba fa. Za ka iya zuwa lambin kimiyya ranar Lahadi? Minti ɗaya. Minti ɗaya fa. Duka dai abin da za mu iya kawo muku kenan da fatan kun ji daɗin wannan ɗauka kuma ga muna ta cancarewa ni da Rangila Master. Rangila ya cancarewa ce. Ya kake jin ta? Ko da ba ga kuma motsa haka ne. To shikenan masu kallon mu da wannan nake cewa